Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka ne. Barka ne. Ya sunanka? Ilyasu Janzo. Da Allah dan kira min duma-duma gidan. Ban gane in kira ma duma. Mata ta ce mana ce ka kira min ita. Gane matarka ko na biya sadaki. Ni ma na biya sadaki. Lalle mallan ina lakta ma mari wallahi. Mari? Yi wallahi. Ma rabu wuta. Na rabu. Biya sadakin mata ta ce min wai ka gane kaga ai ni ma na biya sadakin na. Dan ka biya sadaki na shi na zai hana in yi magana da wani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mallan haramun na kai kuna masu magana masu aure ba. To, Ban gane mata aure ba. Mata waye? mata ta ce. Ba ku san kuma ta dawa. Mata babu wanda Da dai faɗa muku mata aure ta mallan. Mata aure? Mata ta ba. Ni ne biya sadaki. Bai in mijinta to za ku wani. mijinta? Ya ni mijinta. Gare mijinta nan ba. ni ho ku bacci a maza na ku. Bacci a maza na ku. Kai! Wanda kato na wancan zai shiga min. Kada wato Allah ya to. Kan me zaka shiga min gida? Kan me zaka shiga min gida? Ke, wayan ga katti da ki tara min kowa gida. Wacewa suka duk maza na suke. What? Tun da akwai a ta ai dole ku tara. Wuta cikin gida. Magana banza magana yi. Baba? Baba? Oh, baka gane ne bayan na riga na biya sadakin ta na baka ga hannunka. Oh, ka ban sadakin shafa'at duma-duma. Eh mana. A to matakkata. A kai adda ita wallahi. Ai di kai ma a suriki na. Ka ce kaza kaza wai. Suriki. Iko Allah. Baba, Eh? ni da na ce musu na taho. Mata aure ta ce musu don ka san ni mata ta tare. Kuma ta yadda ni cikin gida abin muguna zan dauko duk in buge su. Maganin mi to. Maganin mi? Mata ta ta. Nawa ka bai? Na. In baka 55,000 da gona ta. To wallahi kai ban sallama ɗaya ta 55,000 tun da ba na gyada ba. Hadda ka ga hadda gona. Kai. Baba. A wasa kiwo. Gani? O ga ka. Kai ma ka biya sadaki. Ya biya sadaki ba. Kuma ni kan ba ko. Nawa ka bai? 60,000? Kai nawa ma ka ce ka bai? 55,000 da gona. Ku gana wuce shi. Ai ko gonin nan tana 100,000 ba. To kai ba magana ka aka yi. Don Allah ku dan jira ni ke hin gama magana da wannan numba ɗaya. Ni ba Allah to Allah. An sallame su. To na riga na biya ni. Ka biya wallahi. Lakadan ba ajalan ba. Yanzu sai a yi magana aure ko? Baba Allah ku yi aure ga yake. Amin wa alaikum assalam. Barka. Ya barka. Ya gida ya aiki. Kai ma inda shafa'atu ka taho. Ba ko ba gani ne ba. Na da so in gane ka wallahi. Ina hawa sharu ko nan da ya sadaki ta 150. 150? To kai mallan kai hankuri. What? Wallahi kai hankuri. Ni hakuri. Biya ka muni. Iyaka ku ce ban muku adalci ba. To ku da ku na duniya ku waɗe ban muku adalci ba. Ranar da nan san na haihi ɗiya mace ni san na samu jari. In ban ci ta girma ba katti haka kuna tuwa ku ce kuna son ta. Babu duniya da zamu bi wallahi illa a bayani dai don da an ci amana ta a bayani koi. Ku bari don Allah in yi magana da surukina. Ku bari in yi magana da surukina. Ƙarshen ta ku lele ku ce a biya ku. Kana ji na? Dama to din dan faɗa ma na biya ma kujerar Makka. Ka biya min kujerar Makka. To ku ya biya kujerar Makka akwai mai ya ƙara 50 ko 50 cikin ku. Wallahi ko ne na ban kara. Ya ka da bayani koi ba ka samu kaji. A biya mu kuɗi wallahi. Abinda kun ka bai. To kai ba abin ba kai ba ina kai na talaka. Da Allah kai. Ba zubin suna ba. Wallahi shafa'at duma ta yi ƙarfin ku. Mu ta cikin gida su rukuna. Baba. Yaushe za mu dawo mu aishi kuɗi. Za mu dawo. Yaushe za mu dawo. To gobe za a ɗaura aure 12 da rabi. Don haka ku toho 11. Kuɗin mu da ba mu ko. Ku tare kai. Mu tafi. Aka ce ina baban. Baba na ya hita na ce maka bai nan ko? To officer dun da dai babanta ya hita bai nan. To in yi to sai ki faɗa mai ga kaukin na gani ina so. Haka ɗaya daga ganin ƙawata ka ce kana so. To baba ya san ke. Ga kauki kuma. To, shut up. La, baba ya sa kayan mata. Ka wacce maka. Wallahi baba na ga game nan ta kalmi.